Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani muna kawo muku shirye-shirye masu daɗaɗa insha Allah. To yau ma gashi mun kawo muku wani application na game wanda in ka buga shi zaka samu kuɗi, zaka tura cikin PayPal account ɗinka. To domin ɗauko wannan game ɗin sai ka shiga Play Store. Ka shiga Play Store sai ka shiga wajen searching. Sai ka sa shoot ba haka ba. Then shoot price breaker. Shi nan za ka shiga. Da ka shiga gata nan za ka ganta. Ka kula za ka ga mutum da suka yi downloading suna da yawa, kuma MB 29 cewa ba ci da yawa. To kai sai ka ɗauko ta anan sai ka shiga. Tun da na riga da na ɗauko ta, bari in shige ta nan wajen. Ya haƙuri saboda wannan ɗin yana da ɗan loading ne, shi yanayin wajen ba service sosai. Gashi nan ya fara loading. Yawa yan wana ma manta ban ga muku ba, ina da tuna muku da dan Allah duk wanda ya samu ya zarci channel ɗin nan ta da ya danna mun subscribing da like, domin like yana ƙara ƙarfin gwiwa sosai. Aga yanzu mutum ya yi bidiyo in bai ga like sosai ba sai ya rinka ganin ai uwa bidiyon da ya yi ko ba a ji daɗin sa bane, amma aka yi mai like da yawa zai ji daɗi ya ce wannan bidiyon nasu da ka gani da yayi. To dan Allah dai da ku danna mun subscribing da like har da share ma dan uwa in ka samu lokaci sai ka tura wasu. To gashi nan za mu shiga cikin gaje yake. Kun ganta dai aka yanzu nan game ce normal. Yanzu wannan dacen ma bai an yi irin wannan game din, to amma yanzu ga tan dai yanzu kun duba sama ina da dala 1133. Gashi nan yanzu bari ku ga yacce ake buga game din. Gashi nan kawai za ka harbo shi ne ya zo ta wannan lambobin suna raguwa suna wannan. Da yake ban saita daidai ba amma bari in ƙara buga. To na bayan haka kuma za su na ɗora ma talla haka. Ka kalli tallan shi ma suna dan bayar da wani zubin dala 3 zuwa dala 5 dai haka. Akwai abubuwa da yawa dai a cikin wajen da za ka su baka dala ɗin. Shin da yanzu in ka tara kuɗin ka in za ka yi withdraw za ka danna wajen dalar nan gashi nan saman nan. Da ka danna shi gashi nan zai nuna ma 300 ne, 500 ne, 1000 ne, 800 ne, da duk dai gasu nan har da 600. To yanzu wasu akwai kwanakin watan da ake ɗiba, wanda sai kwanan watan yayi tukunna za ka iya withdraw. Aga yanzu kamar wannan ba za ka yi cash out ba sai wannan lambobin sun kai yacce ake bukata, amma in ka duba na can ƙasa sun riga da sun kai wannan matakin. Yanzu wannan za ka iya cash out ɗinsa ka fitar da kuɗinka ka tura PayPal account ɗinka. Ga wannan ma na dala 1000 nan shi ma yanzu za ka iya yin cash out ɗinsa ka tura kuɗinka PayPal account. Ga na 600 nan duk dai ga su nan kala-kala. Yanzu a misali in zan yi withdraw na 600 nan sai in danna shi haka, sai in danna cash out. To in ka danna cash out gashi nan za ka sun sa ka sa email ɗinka. To anan sai ka sa email ɗinka. Bari mu je bari a sa email ɗin. Kawai sai ka danna haka. Ka danna haka gashi nan sai ka sa email ɗinka. Misali
gashi nan na sa. To nan ma na kasan ma email ɗinka za ka daɗa sa again. Sai ka kuma da nan ka kuma sa email ɗin naka. To da ka gama sa email ɗin naka kawai sai ka danna cash out. To da ka danna cash out ɗin nan, inda haka sa debit card ɗinka a cikin PayPal ɗinka ko credit card, da ka tura su zaka ga sun je PayPal account ɗinka. Amma wannan fa ba a tura, dole sai ka sa debit card ɗinka ko credit card. Tunda in baka sa ma ba za ma ka ga message, ba ka ga an baka notification ɗin cewa an tura ma kuɗi ba. Yanzu nan da kana da wannan, da inda ka riga ka yi linkin ɗin credit card ɗinka ko debit card, to gashi nan kawai da ka tura shi zai je. Amma zai kai 72 hours kafin ya je. Suna dai buƙatar wajen kwana 3 haka kafin kuɗinka su je wajen PayPal account ɗinka. To da ya kai wannan kwanakin za ga an baka wannan ɗin sanarwa da kuɗinka sun je. Wannan abin da gaske ne, ba wai ƙarya bane ba. Tunda wasu za ka ga suna ta kawo, akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa ta online, to amma wasu ba gaskiya bane. Shi yasa za ka ga kafin ma a samu a kayi bidiyon yace ake samun kuɗi a online da wuya. Yanzu to nan da ka gama sa PayPal a wannan ɗinka, email ɗinka na kan PayPal, amma wanda ka sa a kan PayPal account ɗinka shi za ka zo ka sa a nan wajen. Shi ne kuɗin za su je, kamar da ya zama account number ɗinka ne email ɗin naka. Da ka sa sai ka fito to. Amma ni ba yanzu zan yi cash out ɗin ba, saboda ban sa debit card ba ko credit card. Sai ka fito. Gashi nan za a ga yanayin yace ake yin ɗin. Gashi nan yace ake yin sa. Kawai za ka yi ta danna ne kana cin wannan lambobin. Kuma in ka ci da yawa daga nan sai suna biyan ka. Za ga sun nuno ma, amma sai ka kalli bidiyo tukuna wani ɗan talla da haka. Tallan da za su rinka yi ma ne dai akan abin da ka ɗan fi bibiya da haka a Google. Shi nan dai muna yi. A shi nan haka za ka ga yana ta yi ya ƙare. A gan kun kula ga wata akwati can a sama. Ku ganta. Za ku ganta ga ta nan wajen. Da kuma wannan akwatin sai ka kai wani level da haka. Ka kai level ɗin kamar wannan wajen lambobin na ƙasan akwatin. In ya kai wani, in yayi yawa da haka, to suna ba da dala 24. Ma shi ma ɗin dai sai ka ɗan yi nisa, tun daga dala 5, dala 10, dala 15, dala 20 da me suke fara. Kawai dai iyakacin irin nisan da kai a cikin game ɗin. To yanzu kun kula gashi nan za ku an sa yawan gashi nan dala 9 da 12. Gashi nan sai ka kalli bidiyo tukunna. Sai in ka kalli bidiyo kai collect ɗin nan. Gashi nan za ku suna talla. Bari mu jira su gama tallan. Nan ma suna talla ne akan dai wata hanya da a samu kuɗi. To da zarar sun gama tallan kawai sai ka fito. Ka kula ga wannan nan daga sama wajen da aka yi cancel ɗin, sai ka danna shi. To da ka danna shi ka gani kuɗinka sun tafi cikin PayPal account nan. To in kana so wannan ɗin da yake yana tafiya a hankali, in kana so ya ƙara gudu haka za ka iya danna, amma to ba yanzu za mu danna ba. Haka shi in ka kula gashi kuɗi na da yana a 1000, yana a dala 1143, yanzu ga 133. To yanzu gashi ya da
142 hadda search 31. To yan uwa da fatan kun ji daɗin abin da na kawo muku a cikin wannan channel ɗin Saddik TV. Na daɗe tuna muku da dan Allah ku yi min subscribing a wannan channel ɗin, sannan kun samu dama ku tura wasu domin su amfana. To da fatan kun ji daɗin abin da na kawo muku, sai anjima. Mun gode. Yeah.